Zubaida. Zubaida. Na'am. Dan zo da Allah. Gani. Abin da yasa na kira ki Balaraba kin san za ta koma bangaren ta. Tunda an riga an tushe wannan kofar. Kin ga ba wani haɗuwa za ku dinga yi ba shine nace ki fito ku yi sallama. To Zubaida da alheri, kishiya ta taɓa kishiya da makin wuta. Yanzu dai Allah ya yi ba zan sake ganin ki a inda zan kwana ba. Kin ga na huta da zaman ƙarya da makirci da soyayyar ƙarya da ake nuna wa miji ta ganin ido. Haba Balaraba, ake ce mai zaman ƙarya da miji. Ke da kika ce kina da ciki alhalin baki da shi? Sai dai cikin cin abinci? Kwarai kuwa. An ga miki ban sani ba, na ji komai da kike faɗa. Amma dai Zubaida Allah ya tsine wa kishiya mai yi wa kishiya laɓe. Balaraba, ai laɓa halak ne a kishi. Wannan tsinuwa da kika mana sai dai Allah ya tsine mana gabaki ɗaya ni da ke, tunda kina mu kuma ni ma ina miki. Amma tunda yanzu zaki tafi kin ga na rabu da ƙaya. Ƙaryarki ta sha ƙarya wallahi. Ko ina nan, ko ba na nan, idanuwana da kunnuwana suna nan a gidan nan. To mu zuba ni da ke yanzu mu gani. Laɓe wallahi yanzu muka soma. Ƙaramar ƴan yanya wallahi za ki gani. Babu abin da zan gani sai alkhairi. Hakanan za ki ganni ki bar ni, an buga da ni an bar ni. Na fi ƙarfin boka, na fi ƙarfin malamin da ya fanɗare. Zubaida ba a buga daidai bane ba, shi yasa kike cika baki. Amma kar ki sauri, ki jira ni. Baby, ku zo ku wuce umma ta gaida Asha. Na rabu da gayyar tsiya, arna a idi. A dai wuce. Ku zo. Zo. Wallahi ka ci gaba. Ku ta yi. Ku kwana kuna yi. Arna idi ke kuma ke ma faɗa mata ke ma. Ke ma faɗi. No, ku ci gaba. Ka je ka dawo ina jira. Ba faɗa kullum kuna ba ku sa a gaban kenan ba. Bye, sai ka dawo. Yau ni da kai daga ni sai kai a cikin gidan nan yau. Ina ka tafi? Soyayya yanzu za mu yi